Assalamu alaikum. Alaikum salam. To, San da za ka. yawa Miro. Sannu. Kai, alhamdulillahi. Guri fa yayi kyau. Kuma yayi ƙanshi matuƙa yadda ya kamata. Ko ina gashi nan tsaf kamar yadda nake buƙatarsa. Na gode sa. Kina ƙoƙari. Ina Hajiyan? Duk yau bata fito ba, saboda ni na ma yi tunanin ta fita, amma sai daga baya sai na ji muryanta a sama tana waya. Kina nufin tun safe har in je in fita da har yamma ta yi Hajiya bata sauko ba? A bata sauko ba. Lafiya ƙalau kuwa? Ina ga lafiya ƙalau. Duk wannan aikin da aka yi da na gani wanda na gamsu da shi, ke kaɗai kika yi ba tare da ta kula da ke ta sa ido ta ba da umarnin wani abu ba. Haka ake so. Ki rage aikinki yadda ya kamata. Yawa. Akwai abin da zan kawo maka ne? A babu komai, zan hau dai sama dai tukunan dan huta sannan shirya. But I hope dai an gyara mun bedroom ina. Yes, an gyara. To shi kenan. Ya yi kyau. Abinci kuma yana dining table. Thank you. To, ita tana can a kwance. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Safiya Barka da dawa dai. Sannu. Ya aikin? Kai, alhamdulillah. Kina nan kina ta chatting abinki. Ina ganin fa ya kamata a miki sarauta. Wallahi sarkin danne-dannen waya ba. Gaskiya dai. To kin cancanta. Ki leƙa can layin, ki leƙa can layin. Me kika dafa mana ne? Yunwa nake ji gashi na dawo a gaje. Me na girka kuma? Wallahi. I don't like cooking ai. Ni ma ina jin yunwa yanzu nake so in kira Mero ta dafa min ko indomie ne. Yanzu Safiya a ce rayuwa za ta yi. Ke ki ce ba za ki rinka yin girki ba. Haka shine cikakken macen kenan. Amma dai ka san ni ba na son zafin gas ko? Ka san kuma yana ruin skin ɗina.
kuma na san kai ma ba ka so haka ba. Nan ba zan so haka ba mana, to amma komai ai yanayi ne yake kama. Kuma komai sai ki ce yarinyar nan, komai yarinyar nan, komai yarinyar nan. Ke ba abin da zaki da kanki kenan, komai sai ita. Yanzu dai kaga kana jin yunwa, ni ma ina jin yunwa. Bara in kira ta kawai ta ɗora mana abinci sai mu ci tare. Sa ta ɗora. Inda hali a ɗan yi min pepper soup. Consider it done, pepper soup. Yawwa. Shikenan. Bari in ɗan shiga in watsa ruwa kafin a gama. Kada. Ki ajiye wayan nan mana. To. Abin da za a yi. Mero. Na'am. I'm just too lazy today wallahi. Me kike kokarin dafawa? Kin ga oga ya dawo. Kin ga shi ba? Ina gan shi. Na yi taliya ne da pepper soup. Taliya da pepper soup. To shi me za a bashi? To yanzu dai na dai kusa ƙarasawa ma. A to inda haka ne a bashi taliya da pepper soup din. To shikenan. Amma da me za a haɗa mai ai taliya da pepper soup bai ba. Kin ce in yi tea yanzu na ma gama haɗa shi wannan ya rage in sa. Ba ni tea ɗin tafi mai da shi. Okay. Your food is ready. To. Amma ba na jin cewa zan ci abincin nan fa. Ban gane ba za ka samu damar cin abinci ba, me yasa? Saboda ba ke kika dafa ba. Kuma da abin da ya zo daga gare ki ba na marmarin na karɓe shi gaskiya. Kana ji? Kai haƙuri ka zo mu je mu ci abincin nan. Ni na maka alƙawari. Gobe zan maka surprise, zan tashi da kaina in girka maka wanda kake so. Safiya kenan. Na sha gaya miki da nana ta miki cewa ni mafarki na naga kin shiga kicin kin aikata komai da kanki. Kin gyara min shimfiɗa ta. Kin kai min ruwan wanka ban ɗaki. Kin min komai amma komai sai dai a sa wata ta yi. Kina ɗaukan martabarki da darajarki ta matar gida kina ba wata. Me hakan yake nuna kenan? Me hakan yake nufi? Kai haƙuri. Ina ganin daga dukkan alamu zan tafi yajin aiki ne. Haba baby na. Haba my love. Kin cancanta in tafi yajin aiki mai zafi ma kuma mai dogon zango. Wanda sulhu ba zai yi lokaci ɗaya mu zauna a kansa ba. Kai haƙuri. Haba the sugar in my tea. Allah. Sorry mu je. Shikenan ki je ina zuwa. Ya yi daɗi. Naman ya yi laushi. Shinkafar ta dahu. Kuma miyar ta yi ƙarshi. Abin da nake gaya miki kenan ko da yaushe damu. In kina irin wannan ɗin zan riga ƙorafi ne. Abincin gaskiya ya magana. Duk inda za a je abincin nan ya ji. Tashi mu je restaurant. Mu ci abinci. Ka mu cin abincin nan kawai. Ya za a yi ga abinci a gida ki rinka cewa in tashi mu tafi restaurant? Akan wani dalili zaka rinka yabon abincin wata a gabana? Ina zaune a gabana? Ba za mu ci ba, mu je restaurant mu ci wannan abincin kawai. Ni ba zan ci abincin restaurant ba, wannan abincin zan ci. Ni kuma ba zan ci wannan abincin ba, kuma yunwa nake ji. Zan miki ɗure. Ango ka sha ƙanshi. Na magana ango. An shafe tafiya ta tafiya an kwana 60 sama da wata biyu. To ai ba za ka fita da ango ba har sai ka samu baby. To wannan shine mafarkin na amma al'amarin fa ba yanda kake tsammani ba fa. Wato abokina ka san me matsalata? A'a sai ka Wallahi matsalar matan nan ta wani. Duk ta bi ta canja na rasa kanta. To ai zan ce kuka ka kawo gidan mutuwa ai. Ai nan din ni ma haka take. Safiya wallahi ba yanda muka tsammace ta take ba. Yarinya ta zama kamar wata basarakiya. Ba ta komai sai ruwan kofi ba ta iya miƙoma ba. Kullum a kwance da jin daɗi tana ɗaki. Ba abin da idame ta. Kai ina ganin wata ran ma
a lallaɓa ma wata ran muna jin tisa za ta ce in mata wanka. Kai dai ai sha'ani kawai. Wallahi tallahi ni ma da sentin daga ɓarina. Idan na gaya ma halin da matata take ciki ko kuma abin da take mu, wallahi tallahi Karima ba zai ci ba. Allah. Haba ai matata ina gaya ma wallahi tallahi kar kai addu'a ka samu mace kamar irin matata. Bari zancen. Ban magana haka. Ni abin da yake bani mamaki, wai tsawon lokacin da muka ɗiba muna bincike, muna dubawa Allah ya sa mu samu wanda za mu dace, mu huta masu tsaron mu, amma kai kuma zaɓen tumin dare muka yi. Ka dai rabu da matata, ba zan yi ma addu'a ka samu mace kamar matata ba. Dan wallahi tallahi ka samu mace kamar matata, ni ma imanin sai ka gudu. Wannan ai lafula ne. Ka san wani ni fa na fara tunanin tafi zango na biyu. To A'a. Masarakiya. An fito? Kun gaisa da bako da zikin shiga kuma ko ɗan ruwa ba a kawo ba? Ni na tsammani ma za a kawo mai ɗan jus? Wallahi ka san na aiki mai rani. Sannan ni kuma ka san ba na jin daɗi. Bata ɗan ji daɗi ba ne. Ai da ta bar shi an ɓoke wallahi. Allah? Wallahi sai da na ci abinci ma na sannan na to. Wani ikon Allah ita kuma lokaci guda ka ga ciwo ya dawo mata. Sai fa musamman ma in aka yi baƙuwar fuska. Sannan Allah ya sauƙi. Mutumina ni ai ina ji zan wuce. A'a ba. Wallahi zan To saboda haka ina kamar da nake gama dole addu'a za mu ci gaba da. Wallahi addu'a za a yi Kuma- sosai. To Hajiya sai an jima. Mu ci gaba da duba mu ga ya kamata mu shawo kan. To ya za a yi? Ai Dan ba za mu zauna haka ba. shi Za mu yanayin zauna ne rakiya za mu yi? ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ai ba Yanayin zai yiwu gari. ba. Kwata-kwata ba zai yiwu ba. Na ji akwai abin da zan miki ne? Allah ba abin da zaki min mero. Kawai dai kwana biyu ne muna ta samun matsala ne da mijina. Wai san jikina ya yi yawa. Ni kuma wallahi haka Allah ya halicce ni. Ba na son wahala ko da ta misali zarrata. Haka ne. To ai Hajiya ba laifinki ba ne. Shi ma bai kamata ya ga laifinki ba. Shi ai bai san ba laifina bane ba ke dai kawai ki bari. Yanzu dan Allah kalli jikinki. Kalli yadda kika zama da yaren take dukkin tsufa. Girki gwarin yin girki dukkin kokkona hannuwanki. Yanzu haka yake so in rinka yin girki jikina yayi. Hajiya, ai ba lallai bane jikinki ke ma ya dawo haka. Saboda ke kina da damar da zaki dinga kula da jikinki. Amma kin ga wannan abun girkin yana da matuƙar daraja saboda zai ƙara miki kima a idon mijinki. So gaskiya ya kamata ki koya. Za ki fara koya min daga gobe. To Hajiya, insha Allah zan koya miki duk abin da ya kamata. Yawwa. Kemero. Na? Daga ina kike? Wallahi wai na je sama ne in gyara miki ɗaki to ban san sa yana ciki ba sai na je na same shi a ciki. Ke me yasa daƙiƙiya ce? Ta yaya zaki ta wuce min ɗaki ki je gyara min ɗaki ba tare da izini na ba? Haka ake gyaran ɗakin? Ya haƙuri da Allah. Wuce ki bani waje. Salamu alaikum. Bebe, abincin ya kammala. Dakta ni ba wani magana abin da kika kin kyauta. Ki taso ki shigo ki sa yarinya ta shigo ta wuce falo ta shigo ɗaki na. Privacy ɗina ta shigo ta zo ta same ni yadda na zo duniya. Amma me? Za ka san dole za a yi gyaran ɗaki a yi. Wani magana gyaran ɗaki? Ɗaki ke ba ki iya gyara ba? Ke wace irin mace ce da ɗa ce shimfiɗar ki ma ba za ki iya gyara ba sai kin turo yarinya yar aiki ta zo ta gyara. To shikenan burin ki ya cika kin ci nasara. Ta shigo mun yi ido hudu da ita. Ta zo mun yi aron gama haka gashi nan ta ganni kuruku. Kai haƙuri insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Da wani ido ma yanzu zan kalle ta. Da wani ido ke so shikenan yanzu na shiga karata ringa kallo na shi to me ya rage? Shikenan idan kuma wani abu ya zo ya zo ya ginda ya shiga tsakani shikenan ni sai a ce ni za a ga laifi. Ko? Ni ne namiji ni za a ga laifi. Ke ba ki ga abin da kika aikata ba.
abubuwan kullum ƙara yawa suke, kullum yawa suke. Yanzu ka yi haƙuri. To haka ke cewa mana in yi haƙuri in yi haƙuri. Wani irin sakaci ne zai ce a girki ma ki bari ki kananzir ya shiga ciki? Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi ban san ta yaya kalanzir ɗin ya shiga ciki ba. Kuma Mera ce ta siyo kalanzir ɗin jiya ta ƙona bola. Shi ne na taɓa shi da na shiga kicin ɗin. Sai na manta ban wanke hannu ba na yi girki. Yanzu in wannan in ma zuwa ne da mutane kenan na yi baƙi za a ci abinci shi kenan dai a ci abincin iyali na da kananzir. Na yi sakaci ne wanda ni ba zan lamunce shi ba. Bara in tashi so in je maka wani girkin. A ban da lokaci fita zan yi aikin sai yanzu. Fita zan yi. Insha Allah kafin ka dawo na maka wani girkin. Kananzir. Kananzir. Ka yi haƙuri. Shi ne ai kamar ma na so na latti. Ba da yawa ba. Yasa nake ɗan hanzarin da ga an je a kan lokaci. Alhaji a dawo lafiya. Amin. Mero. Allah ya albarka. Amin. Allah ya kai min kai lafiya. Ya dawo min da kai lafiya. Amin. Ya kare min kai a duk inda kake. Don Allah make sure kana cin abincinka akan lokaci. Shikenan zan kula da dukkanin ka'idojin da kika saka mu. That's my man. Yashi. Thank you my dear. Bye-bye. Sai Take na care. insha Allah. Bye. A gidan nan ko ni ko ke.